ka ji labarin wani ɗan ta'adda mai ƙeƙasashen zuciya wanda zuciyarsa bata san rahama ba, ya sace wata yarinya 'yar ƙarama da bata ji ba bata gani ba, bata san komai ba a rayuwa, tana masa kallon ubanta, tana masa kallon uwarta, tana kallonsa cewa ba zai cutar da ita ba kamar yadda take kallon magen gidansu, tana kama ta tana sa ta a jikinta a ganinta cewa ba za ta cuce ta ba. Haka take kallon wannan kyarkeci mugu mai ƙeƙasashen zuciya, ba ta san cewa kura ce da fatar akuya ba. Saboda haka ta karkata zuwa gare shi da zuciyarta, ta miƙa kanta zuwa gare shi, tana masa murmushi, tana ce masa ankul. A daidai lokacin shi kuma zai sace ta don ya je ya ba ta guba ta kashe ta, sannan ya daddatsa jikinta, ya daddatsa gangar jikinta gunduwa don ya binne ta, sannan ya nemi 'yan uwanta da danginta cewa su ba shi kuɗin fansa don su karɓi 'yarsu, su ba shi kuɗin fansa, suna zaton cewa za su fanci rayuwar 'yarsu, ba su san cewa suna ainihin biyan mahaucin da ya yanka 'yarsu ba ne. Lalle wannan shi ne labarin wani 'yar ƙaramar yarinya Hanifa Abubakar, wacce rayuwarta ta tafi ta hanyar cin amana, ta hanyar ha'inci, ta hanyar rashin gaskiya. Wala haula wala quwwata illa billah. Bayan Allah ku danna subscribe da alamar ƙararra domin kallon sabon shirinmu na gaba da zarar mun ɗaura.